Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanku da dawowa kafar ilimin noma da kiwo, kafa da take kawo bayanai akan harkokin noma da kiwo cikin ilimin zamani. A yau a cikin wannan kafa zan yi bayani ne akan hanyoyi guda 7 da suke taimakawa masu kiwon kaji wajen rage kashe kudade a cikin kiwonsu. Domin a lokuta da dama ina yin mamakin kasancewar mutum ya yi shekaru da dama yana yin kiwon kaji, amma abin da yake yawan damunsa yadda zai iya sarrafa tsarin kashe kudade a cikin kiwon domin ya samu riba mai karfi. A cikin kiwo abubuwa da suke jawo kashe kudade suna da yawa, to amma hanyoyin da ake bi a rage su suna da sauki kuma suna da yawan gaske. A wannan lokaci da muke ciki, kudaden da kowa yake kashewa a kiwon kajinsa ya yi yawa, don haka na yi bincike na gano muku mafita guda 7 da za ku yi amfani da su masu sauƙin gaske. Amma kafin mu ga cikin bayanan zan so a ce ku danna mana subscribe idan ku sabon shigowa ne, sannan idan kun kalli bidiyo ku danna like domin samun bidiyon mu akan Google da zarar mun ɗora. Waɗannan hanyoyi za su iya sanyawa ku ji mamaki, saboda da yawan ku wasu ba su san su ba, wasu kuma sun riga sun san su amma ba su san cewa suna tasiri ba a cikin harkokin ci gaban noman su na kiwon kaji ba. Bari na fara da na farko shine tsaftar muhallin kaji. A wannan bayani zan yi bayani ne dalla-dalla ta yadda kowa zai gane tasirin da kowane abu idan na faɗa a cikin hanyoyin yake da shi, da yadda kuma yake taimakawa wajen rage kashe kuɗaɗe a kiwon kaji. Kamar yadda na faɗa, tsaftar muhallin kaji. Tsaftar muhallin kaji na da kashi 70 zuwa 80 na kiwon lafiyarsu, domin idan aka samu ingantacciyar tsafta a muhallin kaji, mai kiwo zai iya kiwon kajinsa ba tare da ya amfani da magunguna ba har ya kammala kiwonsa. Idan tsaftar muhallin kaji ta inganta, yawan amfani da magunguna zai ragu, wanda bayan kuɗin abinci su ne suke samun kaso na 2 mafi tsoka a wahalar kiwon kaji. Ashe kuwa idan har haka ne, duk mai kiwon da ya inganta tsaftar muhallin kajinsa zai samu discount na kuɗaɗen magani da kuma sauƙin mutuwar kaji, domin a duk lokacin da cuta ta kama kaji, girmansu zai tsaya, nauyinsu zai ragu, kuɗin da ake kashewa a kansu zai ƙaru, daga ƙarshe adadinsu ya ragu, wasu su mutu a yi asara, kuma kajin koda na ƙwai ne ko broilers ne ko kajin Hausa. Idan haka ta faru, kuɗin da ake tunanin za a samu a matsayin riba sai ya taɓu. Idan ta ɓaci wani lokacin har da uwar kuɗi ma akan taɓa. Amma idan aka inganta tsaftar muhallinsu, cuta za ta yi sauƙi, kuɗin maganin kariya zai ragu, nauyi da girmansu zai zamto bai sami tsaiko ba. To tun da haka ne, ribar mai kiwo za ta ƙaru idan muka kwatanta da wanda cuta ta lahanta masa ribar kiwonsa. Inganta tsaftar muhallin kaji ya haɗa da sharewa, wankewa, canza shimfiɗar ɗakin ta garin katako ko ta ɓuntin shinkafa da aka sa da zarar ta tsufa, da kaɗe ƙura tare da kashe ƙwarin da suka yi shigo. Cututtuka irin su Newcastle, wadda ke sa kaji su yi koren kashi, gomboro wadda ke sa kaji kashi mai ruwa, fowl pox da ke sa ƙuraje a kan kaji, sai infectious bronchitis, cutar murar kaji, da kuma coccidiasis, cuta da ke sa kaji kashi yellow ko kuma mai jini, duka rashin tsaftace muhallin kaji ne ke kawo su. Sai hanya ta biyu, sayan abincin kaji mai kyau daga kamfani mai nagarta. Duk wanda ya yarda kiwon kaji ana yin sa ne domin riba ne, to dole mai kiwon kaji ya yi la'akari da sayan abincin kaji mai nagarta, ko da kuwa yana da tsada a yayin kiwonsa, domin masu iya magana sun ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Amfanin sayan abincin kaji mai kyau shine zai sanya kaji saurin girma da kuma kumari, zai ƙara musu ƙarfin garkuwar jiki wajen yaƙi da cututtuka, haka kuma zai rage mai kiwo yawan sayan abinci, domin abinci mai inganci yana iya gamsarwa da kaji. Ashe kuwa idan har haka ta faru, mai kiwo babu ruwansa da sayan maganin ƙara kaji girma da kuzari, tunda abincin kajin yawanci yana ɗauke da shi. Haka zalika, dukkanin nagartaccen abincin kaji na zuwa da maganin da ake kira da suna anti-coccidiasis, wadda kusan ita ce cutar da take fara kama kaji tun suna 'yan ƙananu, wato DOL. A nan idan mai kiwo ya fahimci wannan zance nawa, abin da ake nufi kajinsa za su girma da wuri ba tare da an sayi maganin growth booster ba, haka kuma kaji za su rayu ba tare da samun tsaiko ko mace-mace daga cututtuka ba, kamar coccidiasis da sauransu da na bayyana a baya. Za a samu riba sosai kuma tun da sun girma a lokacin da aka ɗibar musu. Na uku,
amfani da sahihan magungunan kiwon kaji na gargajiya. A yanzu an samu ci gaba matuƙa ta fuskar amfani da magungunan gargajiya a kiwon kaji, domin masu binciken kimiyya da dama sun yi nisa wajen zaƙulo magungunan kaji na gargajiya masu matuƙar tasiri. Nazarin kimiyya ya tabbatar da cewa magungunan bature da dama a jikin kaji na cutar da lafiyar masu cin naman su, haka kuma su kansu cututtukan kullum ƙara bijirewa tasirin magungunan suke. Don haka da buƙatar yi wa harkar kwaskwarima ta hanyar mai da hankali wajen yin amfani da 'ya'yan itatuwa da ganyayyakin su. Yadda amfani da maganin gargajiya ke rage kashe kuɗaɗe kuma idan muka dubi abin ta fuskar adadin kuɗin da mai kiwo ke kashewa wajen kiwon kaji ta fuskar magunguna kama daga kan rigakafi har zuwa growth booster, abin yayi yawa. Bayan yawan kuɗaɗe da mai kiwo ya kashe, ba lallai maganin ya yi aiki ba. Rashin yin aikin maganin a kan lokaci zai jawo matsaloli su iya ƙaruwa. Babbar matsalar ma ba a nan take ba, yawancin magungunan bature wato synthetic magunguna ne da yawanci kowanne da irin cutar da yake yaƙa ya kashe, kuma baya wuce cuta ɗaya ko biyu. Amma idan muka koma ɓangaren maganin gargajiya, magani ne da mai kiwo zai iya haɗawa da kansa, haka kuma ana iya samun magani ɗaya mai iya yaƙar cututtuka masu yawa. Misali, duk maganin gargajiya da ke iya yaƙar cutar Newcastle zai iya yaƙar cutar gumboro, fowlpox, infectious bronchitis, domin dukkaninsu virus ne, ma'ana daga jinsi ɗaya suke. A nan abin da ake buƙatar mai kiwo kawai ya yi shi ne ya nemi ilimin haɗa magungunan. Yanzu haka akwai bayanan da yadda ake haɗa magungunan kaji na gargajiya da aka rubuta da Hausa masu yawa, wanda wannan kafa ita ma ta yi rubutu a kai a bisa dogaro da hujjojin kimiyya na ilimi da kuma gwaje-gwaje da muka yi. Waɗannan magunguna ba su da wahalar haɗawa. Magungunan sun haɗar da masu yaƙi da cuta da rigakafi da kuma vitamin masu ƙara girma da antibiotic kuma masu yaƙi da ƙwayoyin cuta. Za ku iya duba waɗannan bayanai a kafofinmu na YouTube ko kuma a kafarmu ta website ko kuma a Facebook ɗinmu. Na huɗu shine tsarin inganta renon kaji wato brooding. Ga wanda zai yi kiwon kaji tun daga day old kuma yana tsoron ya rasa kuɗaɗen da kaji da kuma kaji masu yawa, to ya inganta renon kajinsa. Domin reno mai kyau yana baiwa kaji damar rayuwa cikin ƙalubale ba tare da sun cutu ba. Na san wani bai san menene reno a kaji ba. To ma'anar reno dai shine kiwon kaji ne. Ma'anar reno a kiwon kaji shine samar da ɗumi wanda zai riƙa taimakawa kaji sabuwar ƙyanƙyasa wato ƙananu wajen samuwar gashi a jikinsu har zuwa lokacin da cikakken gashi zai kammala fitowa, ta yadda su ma za su riƙa samar da ɗumi a jikinsu da kansu. A wannan ma'anar kawai ɗumi ake magana a kai, amma idan kowa ya fahimta sosai, a lokacin da ake kula da su wajen samar da ɗumi dole su buƙaci abinci, ruwa da magungunan ƙara lafiya domin ɗumin da ake samarwa a gare su ya yi aiki. Samar da ɗumi yana farawa ne daga satin farko na ƙyanƙyasarsu zuwa sati na 4 wato wata ɗaya kenan, ko sama da haka, ya danganta da yanayin da ake ciki, zafi ko sanyi ko kuma irin ɗakin da 'ya'yan kajin ke ciki. Kaji sabuwar ƙyanƙyasa ba su da tsarin kariya a jikinsu wadda zai taimaka musu wajen sarrafa yanayi na sanyi ko zafi a jikinsu, saboda haka ba su da damar tattalin yanayi guda ɗaya a jikinsu yadda ya kamata a makonnin farko na rayuwarsu, wadda hakan ke jawo musu matsaloli masu jawo rugujewar jiki ta dindindin. Idan kaji suka rasa reno mai kyau, ba sa girma da sauri, ba sa cin abinci sosai, suna rasa kuzari, duk ƙanƙantar cuta illa take musu. Sai dai shi ma reno yana da ƙa'idoji daidai da yanayin da ake ciki na zafi ko na sanyi. Reno baya buƙatar kashe kuɗaɗe masu yawa, sannan idan an yi kyau babu buƙatar yawan sayen magungunan kariya ana kashe kuɗaɗe tare da yawan mutuwar kaji. Don haka a nemi ilimin renon kaji, shi ma zaman kansa yake yi. Na 5, rigakafin kaji a lokacin da ake buƙatarsa. A rigakafin kaji ko na bature ne ko na gargajiya ne, matuƙar mai kiwo zai yi a lokacin da ya dace, ba zai riƙa samun barazana daga cututtukan kaji ba. Rashin yin rigakafi na jawo asarar kaji da kuɗaɗe wajen sayen antibiotic da vitamin, wanda yawanci kawai buge-buge ne amma ba sa aikin da ake buƙata. Domin a duk lokacin da cuta wanda ake yi wa rigakafi ta ɓalle, musamman virus, ba ta fiye jin magani ba, sai dai kawai a yi amfani da maganin ƙara ƙarfin garkuwar jiki na kaji da maganin yaƙi da cututtuka da za su iya shiga su ƙara rura bala'in cutar wato antibiotic har kajin su kai lokacin sayarwa ko kuma su ɗan danne cutar dai. A nan idan mai kiwo ya gane kuma zai kwatanta adadin kuɗin rigakafin da zai saya ya yi wa kajinsa da kuma adadin kuɗin da zai kashe wajen sayan vitamins, antibiotic da kajin za su iya
sannan kuma da kajin da za su iya mutuwa a sanadin haka har ya sayar da kajin, na tabbatar kuɗaɗen da za a rasa sai sun fi yawa. Haka kuma ga damuwa da yawan mace-mace da za a rika samu, wanda daga ƙarshe idan mai kiwo ya yi lissafi sai ya ga bai ci ribar komai ba, wataƙila ma a biyo shi bashi ko kuma a shiga uwar kuɗin kajin. Sai na 6, sayan kaji daga babban kamfani. Wannan kan zan iya cewa wasu sun san muhimmancinsa, idan ma mai kiwo bai sani ba to a nan zan sanar da shi amfanin sayan kaji a babban kamfani kamar haka. Na farko, kaji da aka saya a babban kamfani na zuwa da rigakafin manyan cututtuka irin su cutar Marex, wanda ba kowane kamfani ne ke iya sayan rigakafin ta ba saboda tsadarsa. Na biyu, babban kamfani suna da ingantattun wajen ƙyanƙyasar kaji masu kariya da tsarin da ke hana baiwa kaji wahala ko lahani bayan ƙyanƙyasa. Na uku, babban kamfani sun fi ƙoƙarin samar da jinsin kaji mai nagarta, saurin girma tare da juriya. Idan mai kiwo ya kalli waɗannan hujjoji da idon basira, iya su kaɗai sun isa idan ya sayi kajin ya samu sauƙin kashe kuɗaɗe a kiwon kajinsa. Na 7, wato na ƙarshe, mallakar ma'aunin yanayi da ma'aunin nauyin abincin kaji. Bari mu fara da ma'aunin yanayi, wato digital thermometer. Mallakar wannan na'ura yana da amfani mai girma ga mai yin kiwon kaji, domin thermometer tana baiwa mai kiwo damar auna yanayin zafi ko sanyi musamman a lokacin renon 'ya'yan kaji. Ta hanyar amfani da wannan na'ura ne mai kiwo zai iya saita yanayin da kaji day old ke buƙata a ɗakinsu, domin su ba sa buƙatar tsananin zafi da tsananin sanyi. Domin yin amfani da wannan na'ura, dole mai kiwo ya nemi ilimi akan jadawalin yanayin da kaji ke buƙata a kowace rana, ta yadda da na'urar ta nuna yanayin da ba a buƙata sai mai kiwo ya canja ko ya taimaka wa kaji wajen maganin matsalar da kansu. Amfanin wannan na'ura wajen rage asarar kashe kuɗaɗe a kiwon kaji shine tana taimakawa mai kiwo wajen rage yawan mutuwar kaji a yayin kiwo ko kuma lokacin da sanyi ya zo ko kuma zafi. Sai kuma na 2, wato ma'aunin nauyin abincin kaji, wato weighing balance. A ɓangaren mallakar ma'aunin nauyin abincin kaji, wannan abu ne mai matuƙar kyau, domin da shi ne mai kiwo zai riƙa sanin adadin abincin da kajinsa suke ci tare da rage almubazzaranci wajen basu. Don haka a nan yana da kyau mai kiwo ya sani yawan abinci ba shine abin da yake nema ba a kiwo, abin da ya kamata ya nema a abinci shine nauyinsa, domin nauyinsa shine ke nuna ingancinsa da kuma yawan sinadarai masu amfani da ke tare da shi, matuƙar dai ba ƙasa aka zuba a ciki ba. Duk abincin kajin da ba shi da nauyi ba shi da nagarta, don haka yadda kaji suka ci haka za su yi kashinsa, illa dai kawai ɗan ƙalilan ɗin da ke cikinsa ya amfane su. Dalilan da ya sa ake auna abincin kaji su ne: na farko, domin sanin ingancinsa. Na 2, buƙatar sanin adadin da za a bayar. Ƙididdige yawan abincin da kaji za su ci yana da matuƙar amfani, domin kowane lokaci da iya adadin abincin da ya kamata su ci ya yi musu amfani. Ta hanyar kallon yawan abinci ba za mu iya gane adadin abin da kajinmu za su ci ba har ya amfane su, domin zai iya kasancewa abincin mai cika ciki ne kawai amma ba mai gamsarwa ba. Rashin amfani da gaskiyar ƙididdiga zai sa mu riƙa amfani da abinci mai yawa wanda ba mai inganci ba, muna kashe kuɗaɗenmu a banza kuma kajinmu su ƙi girma. To ta hanyar ƙididdiga mai kiwo zai iya rage almubazzaranci wajen baiwa kaji abinci. Wasu masu kiwon haka kawai sai su iza wa kaji abinci a gaba sai sun ci sun ture, wanda ya lalace su zubar, wanda hakan kuma na da illoli har guda 3 kamar haka. Na farko, asarar abinci da kuɗaɗen sayan abincin. Na 2, jawo abinci ya samu cuta. Na 3, rage wa kaji sha'awar cin abinci. Idan har abinci zai yi yawa a gaban kaji to dole ya daɗe ba su cinye ba, hakan na jawo cuta ta shiga, su kuma su daina sha'awar abincin saboda ya ƙi ƙarewa a zuba sabo. Kowa ya lura, duk lokacin da ya zuba wa kajinsa sabon abinci ko ruwa suna wawasan kafin ya tsufa. A nan ina so a gane cewa auna yanayi da auna abinci na rage yawan asara ta kaji da kuma abinci, wanda shi ma zai ci kuɗin mai kiwo ko kuma yana jawo asarar kashe kuɗaɗe. Idan aka dubi waɗannan bayanai gaba ɗaya da na yi da idon basira, aka bi su ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu idan mutum ya yi dacen ɗaukan 2 ko 3 a ciki ko kuma ya haɗa su gaba ɗaya, zai sha mamakin yadda zai taimaka masa wajen samun discount mai matuƙar yawan gaske akan adadin kuɗaɗen da yake kashewa wajen kula da kaji kafin ya siyar. Ina fatan wannan bayani ya gamsar da ku. Kada ku manta, kafar ilimin noma da kiwo ce take kawo muku wannan bayani. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango.
domin samun videos ɗinmu a kowane lokaci idan mun ɗora. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa idan mun ɗora sabon bidiyo. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan YouTube ko Google.